salam. Sanda zuwa. Yawwa. Dama an yi min kwatance da wani kare. Lafiya? Dama akwai wasu dizayin na wasu ɗinkuna da na gani a wurin wata ƙawata. Ta ce kai kai mata ɗinki. Ɗinkuna sun yi mai kyau. Hakika muna yi ƙoƙarin mu ɗinkuna masu nagarta. Wani iri ne ta gaya miki? Akwai wasu ɗinkuna matsatsu wanda ake cewa a tsokar shari'a. Me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dinki na ya mace a tsokani shari'a. Haba baiwar. Ya nan kaka sallame ni. Abin da yasa nake sallame shi na tabbata ba ni ta kwatanto miki ba domin ni ba na irin waɗannan dinkuna. To kai na ka dinkin gobe. Dinkin da kike so na a tsokani shari'a ne ma'ana a kaucewa shari'a. Ni kuma dinkunan da nake yi dinkuna ne wanda shari'a ta yarda da shi. Ko za ka iya ceto na da irin wanda kake ɗinka? To alhamdulillah da na fuskanci a shirye ke da ki bi hanyar gaskiya zan yi miki dinki amma fata na idan na yi miki ya zamanto daga hakan kin dore irin waɗannan dinkuna da zan miki su za ki dinga sawa. Ba wai in yau na miki wasu ran gaba kuma ki dauka ki je a miki irin waɗannan matsatsu. Dinkin da zan miki wanda ke kanki zaki ji kin ya zauna a jikin ki ko ba za ki dinga tafiya kina jinye riga tunanin ko wani abu. Dinki ne wanda ko da iyayenki ne sa ba za su koka da shi ba. sai na ji kuma ya burge ni kuma yan Allah ya dana daina irin wannan yankuna. Ko kin san abun mamaki kuwa har kwalin digiri ne fa da shi amma hakan bai sa ya hana shi neman na kansa. Ke dan Allah. Ai kin san tsakanina da ke babu ƙarya bari yaudara. To Sadiya? Yawwa, ina ne? lafiya lau. Mutan gidan ɗalau? Lafiya Ta ce idan kin gama, same ni a ciki akwai abu da nake so isa kina. To umma tana tafiya kan shi. Allah Sadiya bata ji ba. Haba. Allah ta ji guda ta dinga ta canja fuska. Aini babban farin ciki na da Tijjani ya ci jarabawa nan, amma kuma babban baƙin ciki na kuɗin makarantar nan da za a biya nan da sati 3 shi yake ɗaga min hankali a rayuwata. Gaskiya ne Tijjani ya ci jarabawa gashi maganin ci gaba da karatun rashin kuɗi da rashin wadata shi ne babban matsala. Haka yake. Amma abin da nake so da ke umma ki kwantar da hankalin ni namiji ne kuma babban wa an ce wannan haka ne. saboda haka zai iya kacin kokari na da na nemo yadda za a ta kunya insha Allah da abin da zan yi idan dai har bai kauce shari'a ba insha Allah zai yi. Alhamdulillah ya ci jarabawa sosai ya yi kokari samun irin wannan sakamakon a cikin mutum 100 sai kiga bai fi mutum 1 bane zuwa 2 yayi rinjaye babba saboda haka za mu taimaka mishi insha Allah. Ina gaskiya ne idan ka ga Tijjani ya zauna to lokacin sallah ne ba, amma idan har lokacin sallah ya yi Tijjani zai yi kokari ya fita je yi sallah ya dawo ya zauna akan wannan dadduma da ka gani a nan zai zauna ita lazimi wannan ai ne ya farin ciki ba alhamdulillah ku rufe albarka. amin. Amma ai daukaka da muke samu addu'an da kike mana wannan haka yake. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. amin ya rabbi. Ki san wannan abu a duk lokacin da nake tare da sai zuciya ta kai ki duka da bana ya tafa ba za ta dina buga zuciya ta ba za ta dina buga ba har sai na ganki mai labari
yayin da wata zuciya ke ƙoƙarin gana da ɗan'uwar wata zuciya take zabarin a mayar da abin da ke kwaɓe da cikin gaggawa musamman ma idan aka yi sa'a wata zuciya da wata zuciya ta aminci da juna ina kyautata zaton wannan shi ta haifar ma da wasu wasu a cikin amma na kyautata zaton ya jarida ce ko ɗaya ai kai ma ka san ka tsangayar kimiyya da yi karatu Allah ya mana jagora. Amin kuma amin. Wato ni na kasa gane inda al'amarin nan ya dosa gaba ɗaya ni lissafi na rasa yadda zan yi. Duk lokacin da aka ɗauko mata maganar aure sai ta raka tsalle ta dire ta ce ana so a yi mata auren dole saboda an ga mahaifinta ya rasu. Kuma ki sani ni ba wai ina kinta da shi wannan yaron da take so ba a'a ina guje mata ne kada ta je ta faɗa ramin da ba za ta samu mafaka a ciki ba. Matan ita ba ne. Hajiya Meru, ki kwantar da hankalinki. Ki kudurta wannan abin ya riga ya faru, an yi an kuma gama. Ban fahimci zancen ki ba don ban gane ina gizo ki saka ba. Aikin san cewa ina da yara. Kuma a cikin gidan kuɗi suke wanda take da kuɗi. Kin taɓa bani labarin ta da kyau. To ɗanta kwanan nan ma ya dawo daga ƙasar waje Ingila ya je. Don haka shi zan bi kalallame shi da maganganu. Sai na turmashi kanshi har sai ya amsa wa abin da yake so. Jinki. Ai Hajiya Balaraba tuniyar kirki ce. Wato da ta lura cewa ba wani abin kirki bane. Ta ga cewa rigima ce kawai irin ta talaka. To in banda talaka ina kai ina haikewa yar masu arziki kana tala da kai fakiri haba sai ta zo min da shawara. Ka san akwai ɗanyarta wanda yake safara ƙasashen duniya ba inda baya zuwa ya je Dubai ya je China ya kawo motoci sababbi masu tsada kuma yakan fita har inda ya kawo balabalai kala daban-daban. To sai ko me ya biyo baya? To shine sai na ce bari in sanar da kai saboda yana da kyau ku sani saboda ba da dadewa ba za su aiko. To bari in gaya miki wannan ba hujja ba ce ba kuma abin dogaro ba ne. Mutunci da dattako shi ne mutum ba wai tarin dukiya ba. Wannan ai son zuciya ce da kin Allah saboda ni ban ga dalilin da yarinya za ta yi wa kanta tanadi na rayuwarta ba wanda yake kuma da gani shine daidai ta ku kurin saboda son zuciya za ku rusa mata. To gaskiyar magana kun yi shirin rura gobarar da hayakin ta ya hutar zafi. Allah da ka ta Alhaji na gaya maka ne ba dan ina neman amincewar ka dan haka ko ku so ko kada Allah ya sa ku so tunda ni na so kuma na amince dole ku bi. To alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah. Ina ƙara jaddada miki cewa shi hankali yana amfani ne ga mai tunani da lissafi. Ba zan bi ƙarya don in da miki. Amma ki sani wata rana da dukinki da lokacinki da wannan bakin naki da kika muzanta ne da shi zaki neme ni bisa neman arziki kana mai da mutum tsiya. Mun zo da wani abokina amma a ranar ba mu samu damar ganawa da ke amma duk da haka babu wata damuwa sai na ga ya fi kyau ya fi daidai mu zo ido na ganin ido. Manufa ta ɗaya ce ma'anar ɗaya ce mahangar ta ɗaya ce. To kwaikwaiwa sarkin surutu wanda ba shi da amfani ai kai ma idan ka ya gane maka ko ka zo da rana ko ka zo da daddare sadiya dai tana da miji don haka sai ka san nayi.
Allah ya zama kana da cikin Allah ya sauya babu komai aiki da ni kuma dan uwana ne idan har ban taimaka muku ba ni ban ta amfani tarayyar mu ciki na Allah ne kuma duk mai bayarwa yana tare da sana ina ganin wannan aiwa wani abu bane ya dai tafi makaranta ko waɗancan kaman wajen da suka zo ya kake da irin wannan magana wanda wace irin magana abin da yake tunani shi suna da tambaya su same su ni ba ni da lokacin don ba na ko ba a lallai idan ruwa ta sha kakar ka ai ta yanke sa Allah aboki idan kuma ruwa ta sha ba ta ma sha kai ma ka sai amma inda ni da zai je sami su saurari abin da suka yi zai iya yiwuwa ni ya fita alheri ba ko ga annabi Adamu ka san girman Allah ba za ni ba saboda na san da biyan su da kuma abin da ke cikin su kai ne wata zuwa kamata ya kaje fita mata mun fa jima'a ne wataƙila ko wancan gaya ne yana kaza ba kaga tun da muka zo kallon me kenan yana nuna da dukkan alamu shi ya ziga ta kake bari ne ce san wajen ki maka zuwa ne salamu aminu alaikum assalam ba wannan bane kai to kin ga wancan shine miji ƙarya ka ta sha ƙarya dan baranda dan kore wannan shine mijina dama na yi zaton haka tunda shi yana shayi zuwa inda nake to ka koma ka ce da shi wasu ya rabu ni shayi nesa da ƙasa sai ka ji maganganun mai da kake faɗa ne da ce wai ba ta da lokacin sai lokacin wancan wawan Allah ce ba shi wani je man me da shi share mu ji wani tafiya da ni ta yi da yan gari mu ji to sadiya an sadiya ba su kyauta ba wanda suka faɗa masa ba su dace da shi sai kuma tafiya da tarbiyya ya kamata ki tona abin da zai fito daga bakin ki a yayin da duk wani mutum ya zo da ni ko da shi ya gaya miki mara daɗi ki da kai ki ki gaya masa mai daɗi wanda shi ne koyarwa ta addinin addinin Islam ai ka san ko ta addini ne ba ki da cewa abin da zan gaya maka karki sallah idan lokacin sallah ya yi ka yi shi a kan lokaci kuma malamanka ka girmama su babu rini tsakanin kai da su abin da ka je yi ka sa shi a gaba shi ka je yi wanda shashanci da shi ka ji ko? ka ji dai abin da kuma ta gaya ma ka yi kokari ka mai da hankali a kan karatu na san ka dama kana da kokari ka da kuma saboda idan karatun akwai riba ko ni da kake ganin na gama ban samu aiki ba abu ne na lokaci kana naka ne Allah na nashi tukila akwai tanadi a gaba da Allah ya amma dai abin da ya fi dacewa shine ka tsaya ka yi karatu ko da baka samu aiki ba wani ba al'amuran kama na rayuwa sai ka ga ya canza Allah ya bada sa'a insha Allah zan yi kokari in ga na aikata dukkanin nasihohin da kuka yi min daidai bakin hali sai dai kuma yayin da muke ban kwanan nan ni wannan hira ne nake so ka bani saboda in na tafi ko da yaushe da kake rataya a nima ina ta ratayawa a ba matsala zan wanki ina da su da yawa
ina ji. Kwarai ku. To ba kuma. Na gode. Ke? Shi dama baki da mutunci? Dama haka kike? Wato yanzu kenan ni ina matsayin mahaifiyarki bai isa in kafa miki doka ki ba? Wato sai karya dokar ki tsallaka ko? To ki sani. Wannan da kike ikirarin shi kike so din. Babu ke babu shi. Daga yau na kafa miki wannan dokar. Shi kuma wanda kike ganin bai isa i zama mijinki ba. Ki sa a ranki cewa ya zama mijinki ya gama tun da ni ina so. Mara mutunci sha da wacce bata san darajar uwa ba. Na san yan kwanaki kalilan ne ya rage miki ki kare tasiri da ke haka ne dadi. Saura wata daya da kwana 4 ya rage mai jarabawan karshe. to shi kuma ɗayan fa saura wata nawa da kwana nawa a gaba. To an yi dadi ban gane abin da kake nufi ba. To shi kenan abin da nake nufi a nan sanin kanki yake son a rayuwa wato duk uba na gari da uwa ta gari burinta shi ne ta ga ko burin shi da cewa ya aurar da yansa kin san aure shi ne mabudin rayuwa ko kuma ce shi ne mabudin wato ainihin madubin rayuwa. Haka ne dadi. Muna binciken mafi alkhairi. To shi ke ubangiji Allah ya tsara miki mafi alkhairi ya zama abokin arziki duniya da lahira da muke albarka da muke albarka ne a nawa tunanin da kuma fahimta yarinya ita za ta zauna da mijinta ba wani ba don haka ni ban gamsu ba a sake wani lala. Kawai ni ina ganin yaran nan bai dace da ita ba gaskiya. Shine na bata shawarar da nake ganin ita za ta yi mata amfani. Wannan son zuciya ne kawai ba na. Kowa ya yi shaida yaran nan yaron kirki. Yaro ne mai ladabi da biyayya da nasuwa. Da za a yi maganar son zuciya da ban kai wani haka ba. Ke? Na gode daji. Allah ya baka abin da kake nema na duniya da lahira. Na ganin kamata ya ce wannan yarinya ita kadai Allah ya bamu. Wadanda da bibita ta mana sita ta yana sata a hanya wanda za ta zama mana abun alfahari ta zama abun kwatanci a cikin kawayen da abokaina. ina ganin wannan rashin lafiya idan har ta yi tsanani ya kamata a ce an fita da kai ƙasar waje ko da zuwa Egypt ne tunda akwai likitoci ƙwararru a can. Nasir na gode a nan ma ina samun kulawa kuma likitocin suna ƙoƙari ina samun sauki. Nasir abinda ya sa na kira ka ina neman alfarma ne a wajenka. Alfarma kuma? Alfarma kuma? Ai a matsayin mahaifi kake a wurina tunda Aminu mahaifina ne kai. Ya za mahaifi kuma ya nemi alfarma gurin da? Ai sai dai mai umarni. Karka damu Nasir. Na gode da kula da kake mu. Ina neman alfarma nan ka Nasir.
wata amana ce nake so in danka ma. Ka faɗi ta komai nauyinta, in dai har ka furta ka kuma yi umarni zan ɗauka. Ina son wannan yarinyar ta zauna a hannunka, domin na yaba da hankalinka da taimakonka da tausayi, jama'a suna yaba maka. Da haka ina son ka rike ta amana ta zauna a hannunka. Ba da insha Allah zan iya. In dai haka ne kuwa mahaifinki yana ƙaunarki, don haka ki bi shi sau da kafa. Amma haka ba fa yana nufin ki bijire wa mahaifiyarki ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kira mahaifiyarsu 3 sannan ya kira mahaifi. Don haka ya ce mu bi su. In dai har ba su zo da abin da ya saba wa addini ba, to shari'a. Allah ya ba mu ikon wanyewa da su lafiya. Ya kuma ɗora mu a doron addinin Islam. Amin ya rabu kamata. Dan ruwan ba da lemun yau ki kawo mai. Assalamu alaikum. Abuwa san da zuwa. My daughter, na ne. Ko mutum ya zo ne. San da zuwa da. Waya gida. Lafiya lau. To, ko ruwa bata kama ki ba. Ba ku. Ya ku za ta kame. Na gode. Yanzu ke ni an nuna min cewa ni ban isa ba ke ban isa doka a gaba to wallahi ba ta sauka tun da na ga yar mama tana doka wallahi na tabbatar da walakin gobe ya ya zullahi wato wannan yana tabbatar min cewa ko bayan bare na yare nan dole za a yi mata kenan. Haba Alhaji, wai san ka fara banda Allah. Haka ne ma, amma ai Allah subhanahu wataala bai ci mu yawa ƴaƴanmu auren dole ba. Mu ba su zabi abin da suke so in har bai saba shari'a. Haba, wani irin abu ne. Ya haƙuri kin ji da na kuka. Inda ina rayu ba wanda ya sai miki auren dole ba isa ba wallahi. Wato Ahmed, karka so ka ga irin halin da nake ciki. Na tsinci kaina a mawuyacin hali. Da tunani na ma ina ganin yanzu wajen watan su kenan gari. Yanzu a yi zancen da nake ma wajen watan su kenan da yanzu ina jin masu na aure. Ta yi min wulaƙanci. Ta yi min abubuwa marasa daɗi. Daga ƙarshe ce kada shi biyu ta. Da kawai kyale ta saboda kada wulakancin da ta yi miki na baya ya zama tudu kamar so ta yi akan abin da za ta yi gaba. Yau sai kyale ta. Wato Usman, duk wanda ji labarin wannan abin da ya faru da kai dole ya tausaya maka in dai akwai barbashin imani a zuciyarsa. Har ga Allah ka yi kokari kuma ka zama namijin kwarzo wanda ba za a iya ba da misali a kai. Sai nan Usman nan ina so ka sani wannan ka ɗauka wata kaddara ce daga Ubangiji Allah ya kaddare ka da za ta fara da kai. Kuma alahayya alim ita rayuwa dama ba ta yiwa ba tare da jarabta ba. Ka ɗauka da cewa Allah ya kaddare ka, Allah ya jarabe ka da wani abu zai faru da kai wanda kuma zai iya zama sila na alkhairi a tare da rayuwarka. Kuma abin kowa zai tausaya. Adamu duk wanda ya ji wannan abin zai tausaya maka. Salin nan ina so ka sani Adamu kai mutum ne wanda yake in baka manta ba da cewa mutum ne mai jajircewa kan tsayuwar dare. Mutum ne mai son tsayuwar dare kuma tsayuwar dare nan da kake yi a koda yaushe kana yin ta dan ka samu wasu biyan bukatunka ga ubangijin da ya halicce ka. So ina gani ka dage ga wannan tsayuwar dare. A duk lokacin da ka tsaya ka nemi ka ja suratul Yasin da suratul Mulk. In Allah ya yarda za ka cimma burinka ga abin da kake bukata Adam. Sailin nan a gaskiya akwai da tausayawa
a matsayina na abokinka ne shawara da zan baka ba za ta wuce irin wannan shawara ba a koda yaushe ala hayya alan tunda duk abin da baka roki ubangiji Allah ya kan ya biya maka bukatun su ba babu wani mahaluki da zai biya maka bukatu saboda haka makaddara Allah ya sa haka ta faru kuma Allah zai yanki Allah zai kawo saukin abun Allah zai kawo ci gaban abun Allah ya saka shine mafi alkhairi ba matsala Allah shi ke mana gaba yau kwana da yake ya guri fahimta ki san yana san ki ba taɓa yin tukun abin da zai bata miki a cikin zuciya ba ban tana jefa ki cikin wasu na nawa kuma ai ni har na fara zaton wutar ma a masaka to haba hajiya wutar ma bata je makida ba tana same ta masaka dan Allah da annabi to yanzu ya fito da gaskiya ke sai da rai Allah ki ba ni sanci muskan mana ko shefa Hajiya Mero ai sai barka wallahi sai dai ayi miki barka ba karama ba Allah ya taimake ki da yanzu fa inda an barta ta auri wancan yaron da ta kwalla faranta a kai shi da yanzu kina nan kina sintiri zuwa gida kai musu abin da za su ci bata ina ma zai yi hajiya ai an daina wannan ta ya za a yi mu aura maka mata kuma mu ciyar maka da ita ai ba zai yiwu ba ga mali ga tsinka jaka da neman hanya shi yasa ne zage dan tsayin gaya miki na ce wallahi ba za ta taɓa sakwa ba ai sai ɗana dai shi ne zai aura yaro ɗan manyan mutane ga kuɗi ba shi daga daji ai ba sai kin ƙara samu kurin ba gaskiya wannan sha'anin mai rikitarwa ne da sarƙaƙiya anya ko babu wata maƙarƙashiya ya ubangiji na Allahu idan har akwai wani da ban sani ba ina da tabbacin ka sani ya sami wal alim ya zo jalal wal ikram ka fayyace min gaskiya na roƙe ka ya Allah bani sunan Allah kana da masaniya kuwa babu abin da ya fi ƙarfin Allah kai dogaro ga Allah an ka tabbatar da cewa abin da ka faɗa har zuci to kai dogaro ga Allah domin kuwa duk wanda ya dogaro ga Allah ya waraka idan ka fawwala wa Allah lamarinka kana tare da samu na gode umma zan ƙara tawakkalin da nake da shi ni fa ba na son yawan dare da kake kallo to ke da ki dauke da ne gabas nake kallo mana shi yasa kullun nake ci gaba haka za kina wannan nan idan har furucinka haka ne a matsayina na matarka me ban ka sau da kafa bai kamata kana tauye min hakkina ba ai wani kike ni magarci ba ga san ke ga miki ba lalla ke barki din ma ga miki da Allah na auro ki ne ba na auro ki ne dan ki mun wa'azi ba abinda da dama shi zan yi a gidana ko dubun dare na fita inda dawo baki sai ta mene me dalili ba idan Allah ba zan ma ci abinci na ki ba za mu ba da ni bari je wurin je a fice da muna kallon ki kana da kallon mutane da Allah kafa da sani ko yawa sakin wasu abin da ke za ka yi banda wanda kana san ji a naka baka ji tsoro ba ta kama da mu ina cikin farin ciki yaba na ka zauna sai ka faɗa aboki na ne na wato wani mafarki ne to Allah san ni kai na gani akan wani doki garma to garma akan wata shari'a ta alfarma ko ya sha sannan kuma ina sanye da alkyabba ta azurfa na'am can sai na gana kita na shiga wani haske can sai na gana kita na shiga wani haske a ciki sai na gani da sa'adi da daura mana aure kun zo sayan bai iye ƙwarai abokina to wannan mafarki da kai
ubangiji Allah ya tabbatar da gaskiyarsa dan ka san shi mafarki wani abu ne wanda yake akwai ƙarya akwai gaskiya. Nawa gaskiya ne. To Allah ya tabbatar da gaskiyar nasa. Amma wannan mafarkin naka Allah ya sa shi zuwa alheri. Ni zan maka murna. Za ku zo sayan baki. Me zai hana zo sayan baki? Me zai hana? Ana ma waya. Ni madan ta take mun waya a gida na sani. Wato kana jina ba? Ina cikin ɗakin kawai na farka. Ina cikin ɗakin. Ɗakin ko irin ɗaki ne irin na yayi na kara haka. Ko ina irin tsohon ɗakin nan ya kama da wuta. Yana ta ci kayana da sun yayyage. Su ma sun kama da wuta. Na samu na fito da kyar. Ina fitowa kuma igin na ƙara gani na a cikin bola. Na yi kata-kata ina ta tsince-tsince. Abincin bola ma fa nake ci. Na yi shawo wata kwana kawai na hango ka kana ta gudu. Waɗansu karnuka sun biyo ka da gudu. Ɗaya ya tsalle ya kunka to ihun da kai ne ma. Yasa na farka duk kai da na farka ko? Gaskiya ni akwai matsala gaskiya wallahi. Hanya ba sanyin asuba bane ba kuwa. Wani irin sanyin asuba? Ina farka na an fara kiran sallah na farko. Lokacin da abin da ya faru. Wallahi ta yi min taxi. Na firgitarwa da tsoratarwa sun kai 110 wani abu wallahi. Ka kwantar da hankalinka. Kada ka damu. Ni kaina na rasa me zan ce wa Farida. Amma abin da nake son ka da shi, ka ci gaba da lallaba ta kana ba ta hakuri har akai ga gaci. To ni me zan ce mata kuma yanzu? Ai abin da ya cancanta kenan ai. Abin da yasa na kirawo ka saboda naga idan na bari na ci sai na jira har ranar da muka alƙawari da kai. Ni ce a rana. Shi yasa na kira ka zo mu yi ta keke da keke. Ban fuskanci me kike nufi ba. A sai na zaka fuskanci abin da nake nufi. Ai idan maye ya ci da ya manta, uwar dan bai ci ta manta ba. Wai yaushe Farida yaushe na dauki alƙawarin sati 3 gabaki da kofar gidan. Dan Allah malam dakata. Baka isa ka da ke ka hana ni kuka ba. Kuma wallahi tallahi barka ji in ga maka. Idan har baka yi abin da nake so ba, to wallahi sai na tona maka asiri, kuma sai na zuba maka bakin fentin da har ka mutu ba za ka iya wanke shi ba wallahi. Mustango. Ya kai. Okay, kina so ki nuna na kina so ki ce mun duk abin da ne shi naki? Mana. Insha Allah zan iya da dar Allah. Tabbata. Duk wahala shi. Ali wanda yayi min sauki. Domin ne yayi min arha da yawa. Ki sauki. Okay, wanda tashi mai langa. Tashi. Ya kika kasa kin da kin ce komai zaki iya. Ina sunna ma ba zaki iya ba. Sai wadda riba ce me da ta zai dace mai mika bukata gun Allah ba zai koka ba. Sai wadda riba ce mai da ta zai dace mai mika bukata gun Allah ba zai koka ba. Sai wadda riba ce mai da ta zai dace mai mika bukata gun Allah ba zai koka ba. Haƙuri gwada ban dace na yi nazari na tantance tafiya mai nisa sai an jure an jajirce ba na raba ɗai kan tsayuwar dare na ga akwai dace mai mika bukata gun Allah ba zai koka ba. Sai wadda riba ce mai da ta zai dace mai mika bukata gun Allah ba zai koka ba. Ka zama hadari kar tafi sak kar kai juyowa shi za ya fi kyau dan ka zage kuma kai jajircewa
yana ƙarfafa gwiwata in bar wasa zan ja ɗamara don izamo zakara a fagen gasa sai wadda ta bas da gara basa kuma zan kwasa zan jure yabo da roƙon rabbi ba zan kuma kosa ba sai wadda riba ce mai yi na ta zai dace mai mika bukata gun Allah ba zai koka ba gabarin jagora ya fi kyau don raba bukatar mu mi riko da salati Allah ya biya mana hajar mu sanani kunci sai wata ran maka sauki ya samu mai jura du'a'i ba zai rasa iska bukata ba sai wadda riba ce me na ta zai dace mai mika bukata gun Allah ba zai koka ba lazamci du'a'i haƙuri da riko mai amfani shi za ya zamo jagora duk nisan zamani sai wadda ramin jure yau ta zaman amfani yau ga mu cikin jin daɗi mun iske rabo babba sai wadda riba ce mai yi na ta zai dace mai mika bukata gun Allah ba zai koka ba sai wadda riba ce mai na ta zai dace mai mika bukata gun Allah ba zai koka ba sai wadda riba ce mai yi na ta zai dace mai mika bukata gun Allah ba zai koka ba ya ubangiji Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai wanda ya isa da komai da kowa masanin sirrin da bamu sani ba wanda ya farko ya ƙarshe ba ni da taimako in ba da gare ka ba ba ni da wani agaji in ba naka ba ya Allah ni bawanka ne na yi tawakkali da kai tun fara har zuwa ƙarshe a wajen ka kadai nake neman tallafi ya arhamar rahimin ka taimake ni ya Allah ka taimake ni ya Allah rabbana taqabbal du'a Farida duk abin da nake son ki da shi ki kwantar da hankalinki za ki sha matuƙar mamaki to ai ni da ba abin da ya saka hankali na tashi ni nake abu kamar da zai haba bari duk wannan ba fitakar da kika ga ana dan ki ake ko da yake zuciya ba iya to ai yanzu kaga hankali na ya kwanta to ka bayyace min komai yanzu kaga na san hadin da ciki yawwa yar gari Safiyan, za ka tuna wannan yarinya da muka taɓa zuwa gurinta ta yi mana kora da hali akan wannan gayan? Ko ka san cewa ku ta yi aure? Ah, haba dai. Ai wannan ma ba shi bane abin al'ajabi. Duk da kin saurarar kowa da take yi, sai wannan wanda ta mai da shi mutum shine mutum a wajenta. Ai a ƙarshen ƙarshe ma dai ba shi ne ya aure ta ba. Ikon Allah. Haba dai abokina, ka cika yawan wasanni da yawa. Ka san na san ka da barkwanci kamar ɗan kama. Wai shin da gaske kake ko ko wasa kake? Wallahi da gaske nake Safiyan. Ai ta dade a gidan wanda ya aure ta. Kai, amma abin da mamaki. Amma idan haka mata suke, Allah ya raba mu da sharransu. Ka san abokina watan mata sun ce namiji ba dan goyo da zani bane. To a gaskiya a yanzu gaskiya mata su ne ba yan goyo da zani ba. Amma ni dai insha Allah gaskiya ina ganin ba zan ƙara zuwa wajen wata mace ba in ba na tabbatar da son ya kai kololo ba. Safiyan, ai ita mace a ko ina take, a kowane nahiya take, ba a iya mata. Kai dai abin da nake so da kai haƙuri, domin haƙuri shine kadai zai zama garkuwa tsakaninka da su. Domin shi haƙuri shine kadai zai zama maganin su. Gaskiya ne abokina, kai magana. A ce mace a bata ci, a
a ba ta sha a sitirtar da ita a biya mata dukkan ɗauniyarta kuma ta zo tana irin wannan mugayen halin wallahi da sai kin gane kuma to Safiyanu kenan ai sai dai kai ka gane kuranta domin shi namiji ba zai taɓa iya rayuwa ba tare da mace ba wannan ma kai idan ku ka ce zaka takura ta sai dai haƙarƙarin ta ya kai idan ya karye na bayan ma zai iya karyewa kaga a ƙarshe gangar jikin za ta iya samun matsala kaga a ƙarshe an yi bawon baƙan kaga ba ka ga tsuntsu ba ka ga tara sai dai kawai abinda za mu ce kawai Allah ya shirye su kawai Salamu alaikum. Sanda zuwa kuma. Yawa, zaman ki. Bismillah. Wannan zafi haka da ake fama a garin nan ko dan nayi tafiya ƙasa. Sannu. Bari da tashi umma na kawo miki naki zaman ki. Kushe nake. Kuna da lafiya ko? Lafiya kalau umma. Madalla. Na ji gidan shi mai gidan baya nan ne? Bai daɗe da fita bai take shi. Dama na je gidan Hajiya Balaraba ne. Mun dan tattauna wasu batutuwa na ce bari in biyo in ga ya kuke. Lafiyar mu kalau umma mun gode sosai. Lafiya dai ba wata matsala ko? Ba wata matsala ba. Alhamdulillah. Umma, ki ci abinci. To, a ƙoshe dai nake idan mun ci abinci a gidan Hajiya Balaraba, amma kar a ce baka sa albarka ba ka mai da hannun kyauta baya. An dan taba. Musa ya ko kuna nan lafiya? Lafiya, kalau. Alhamdulillah. Alama. Yawwa. Ni zan koma. Tun yanzu umma gaskiya ba yanzu ba umma. Daga zuwan ki zaki ce zaki tafi? Unguwa fa naje na biyo na zo in ganku. Dama ni ban fito da niyyar nan ba. Amma alƙawarin da zan miki zan ware lokaci ta kanas in zo muni mu sha hira. Gaskiya umma. Allah ya yarda. Dan haka ne gidan ya zo kya ce ina gaishe shi. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا. kaga idan ka rike alƙur'ani kana karantawa kana aiki da shi billahi allazi la ilaha illa huwa babu makawa sai ka ci nasara duk abin da ka sa a gaba da shi idan ba ka gaba ka ci nasara ba to babu tantama babu alheri a gare shi domin shi alƙur'ani tsani ne zuwa gidan alheri da rahama don haka haka da wata mafita a halin da kasance kanka illa ka fawwala wa Allah gaskiya ne ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. abin da ya sa na kira ka ina neman alfarma ne a wajenka. Alfarma kuma? Alfarma kuma? Ai a matsayin mahaifi kake a gudun tun da aminin mahaifina ne kai. Ya za mahaifi kuma ya nemi alfarma gurin da? Ai sai dai mai umarni. Karka damu Nasir. Na gode da kula da kake mu. Ina neman alfarma a ninka Nasir. Wata amana ce nake so in danka ma
ka faɗi ta komai nauyinta in dai har ka furta ka kuma yi min umarni zan ɗauka. ina son wannan yarinyar ta zauna a hannunka domin na yaba da hankalinka da taimakonka da tausayi jama'a suna yaba maka. Kausar, kina kusa da Sakine? To ki dan matsa kusa da ita. Kin gani? Akwai mun kiso ta. Yaya me zaki ce game da yanayinki? Ma'ana rabanki da kiga al'adar. Zaka saniya zalla har da karago bari kira yayin mahaifinta bari. Sadiya kuma a kan titi. Salamu alaikum. Ai ga Sadiya la ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gani nan. Me faru? Wani mummunan mafarki na yi. Mafarki kuma? Mai firgitarwa tare da ban tsoro. Kin yi addu'a ko? Sannu?
kuma kwanta tashi ma zan dan shiga bai. وقد قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أبغض الحلال إلى الله الطلاق. زال صلى الله تعالى عليه وسلم ياجي halak wacce Allah yake ki shine saki. Na fi son ya sauke mu dan bana son sake zama wuri ɗaya da shi saboda baya sallah gashi kuma kowanka tsarki